Ko kuma baya ba zani, baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani, baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani, baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani, baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani, baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani, baya ba zani. Allah sarkiya yadda ya so haka ne zan gani, baya ba zani. Kaso wanda ke son kakar kai baya ba zani, baya ba zani. Yau dai rayuwata tana hannun Allah ku sani, baya ba zani. Wai shin zan rayu ne ko zan mutu ne Allah masani, baya ba zani. Na shan fama a zuciya sannan ba magani, baya ba zani. Dan na yi nisa sai na ji an ce baya ba zani, baya ba zani. Allah sarkiya yadda ya so haka ne zan gani. Gaskiya ne kawata, kin kawo shawara mai kyau. Bara ma na kira shi. A'a, Elorai ke daɗe. Yau kuma ke ce kika tuna da ni? Ni ce mana. Menene abin mamaki kuma Alhaji da na kira ka? Sai ka ci wata 'yar gwamnati ta kira ka? Ya to ainihin kin wuce 'yar Mr. President ma a wurina, ba gwamna ba. Ina fata dai lafiya. Lafiya kalau. Dama na kira ka ne akan maganar da muka yi wancan satin. Da na ce maka idan mun ga me yanke shawara zan kira ka. To shine dalilin da yasa yanzu na kira ka. Ok, to yanzu kin gama shawaran ne? Mana. Na gama Alhaji na. Na yi duba da yadda samarin nan ne yanzu gaskiya ba su san darajar mace ba su kuma fiye rike mata da kyau ba. Shi yasa na yanke shawaran cewa na amince zan aure ka. Shi yasa na kirawo ka. Wayyo. Lafiya Alhaji? Lafiya ko dai ka fasa auren ne? Ina isan fasa auren ki. To shikenan. Zan yi wa mahaifiyata maganan ka. Na san za ta ji daɗin wannan lamarin sosai domin ba ta da wani burin da ya wuce a rayuwarta ta gara na aure na. To da Allah za abin da nake so da ke yi. Ki turo min account number ɗinki. Account number kuma Alhaji? Me za a yi da ita? Kawai ina son in tura miki 500,000 na albishir ɗin da kika yi. Alhaji 500,000? Aikin ma wuce nan, wannan just so mun taɓa ne hatsin gara a buta. To, ina jira sai na gani. Kai, gaskiya ke kawata ta amana ce. Daga ba da shawara har mun kama gara a hannu. Da bakin tsayin sanya ba? Kai, Musaddiq zai gane kwarai shi. Yanzu za a fara wasa. Yanzu aka fara. Kai.
Haba auta. Kin aje min abu sai ƙara yake raga me haka? Ni kuma ina son dan samun rintsa in yi dan bacci. Ta hana ni unguwa bacci. Ki haƙuri. Yau kuma Musaddiq ne yake kira na. Lafiya? Hello Musaddiq, lafiya yau kake kira na haka a waya? Lafiya? Okay. Ina gida. Lafiya me ya faru? Assalamu alaikum. Hello? Hello? Tun daga gida aka sa kaya ba za a bari sai an je jigawan ba a sa? Wallahi ko umma duk jina nake wani kala kin san ban saba da saka kananan kaya ba yau ne na farko. Ai haka ne dama. Ai a rayuwarka in dai baka mutu ba baka daina ganin abin al'ajabi iri-iri ba. Amma ni mama wallahi ni kunya zan ji. To abin da nake so da ke in zaki fita ki ringa sa dogon hijabi. Kar ki ringa fita haka kamar sauran yan bautar ƙasa da suke fita kin ji ko? Kin fara shirya kayanki? Tunda na ga Musaddi ya ce min karfe 2 zai zo da mota dauke ki ku tafi. Kuma kin ga yanzu karfe 1 gashi har ne alwalar sallah zan je in yi sallah karfe 1. Na gama hadawa. Ko yayi Musaddiq nake jira ya ce zai zo da kayan abinci a motar shi shine za mu tafi. To ubangiji Allah ya wannan yaro albarka. Yaron nan yana dawainiya da mu. Ko da ya nuna son ki yake sai aure ki amma abin da yake mana yayi yawa. Sai dai Allah saka masa da alkhairi. Da ana samun surukai irin yaron nan Allah da an ji daɗi a rayuwa Allah sa ya gama lafiya. Ai kin sani ma saboda haka nake son shi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gidanku nace gidanku. Kina son sa sajira a gabana ƙarshen zamani. To Allah mai iko wai ina son sa ba kunya ba tsoron Allah a gabana ƴaƴan zamani. Na ƙaraso. Suna ta trying numban ki ba ya shiga. Ba mu jima da yin waya da kai ba. Waya ta mutu ba caji. Wannan kuma fa? Sako aka bani in kawo miki. Wa baka sako ka kawo min? Kawai ni ma bani aka in kawo miki. To daga ina? Na'am mama. Me haka kike ta rara kamun kira haka? Mama ina wannan mutumin da nake baki labari alajin nan da yace ina so na zai aure ni. Na gane shi. To shine da na bashi labarin auren da za a yi ne gidan an tira mutu. Na ga mishi za a yi an koya kawo mu wa'annan kayayyakin. Lalle
shi wannan to da gaske yake. Sosai ma. Ubangiji Allah ya kawo mana da abinci. Amin. Mama. Na'am. Kin san me zai faru? Ya kamata ke ma in baki guda 2 daga cikin kin ga sun kai guda 6. Ke ma ki dinka wurin. Wannan duka nawa ne? Da Allah fa. Allah ke ma ki dinka. Kai Allah ya miki albarka. Amin. Ya Allah Ubangiji. Allah ka nuna mun wannan lokaci. Amin. Amin. Wallahi wannan yaron to dan albarka ne. Allah ya mai albarka. Amin. Amin. Allah ka kawo mana da abinci. Amin. Auta na gode miki ke ma. Sakomai. To ki za mun da za a yi? A'a. Kai mun daki. To tunda ina hura wuta. To shi kenan. Aha. Bari zo da rai. Allah na gode maka. Allah ka nuna mun auren yar autan nan tawa. Ki wani burguzo wani yariyar kasa gashi kuma nan wandon kofa gashi kuma kin debo wani hijabi kin buga. Wallahi in kika ji can sai ce ke yar kauye ce ma Allah. Wallahi yaya ka san wannan shine karo na farko na saka kananan kaya. Duk dina ran ke wani iri wallahi. Ni ya sha gashi nan dai ai yayi kyau tunda an gama makarantar a rurrufe ko ina wannan haka shine ya kamata. Lokaci ya riga yayi kin ga yamma ta yi. Je ki dauko kayan ki kawo mu tafi. Ni wallahi ta mata da zamu. A to dan ma hakan ne ai. Ki sauri da Allah don't waste time. na daɗe ina ƙoƙarin yadda zan yi samu dama amma ta ki zuwa amma duk yadda za a yi sai na yi ƙoƙari na samu dama tabbas wannan karan gaba ɗaya ba zan sake ba saboda ina so in fita aiki amma abin ya gagara abokina ka san an ce in kiɗa ya canza dole ma rawa ta canza ko ba haka bane gaskiya ne mu je kawai Allah ko
wato lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna Dakata! ilaihi raji'un. Hajiya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ina Sajida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. ba gana miki ba Yau kuma mala'ikun duniya ne suka zo. Ba ta nan. ina ta je Jigawa. jigawa Bautar kasa. dawo shu dare ne in kika sa aka ji mu dan yanka ki zan yi ya banda imani kan mabota su ji kun yanka ki sunana babu imani sunana kenan ba imani shu ki fara mana gaskiya ina ta ce Jigawa. yaya Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba Rasulullahi sallallahu